Barakatu yan uwa, barkamu da tashi lafiya. Ina ma kowa fatan alkhairi. Yau za mu yi tutorial ne akan abin da ya shafi yanda mutum zai verifying din Facebook account din shi daga yanda yake zuwa a yi ticking din shi da wancan green ticking din nan. Na farko dai abin da mutum zai yi, za mu iya amfani da Chrome ko kuma mai amfani da shi Facebook account mu. Daga ciki duk wanda muka yi amfani da shi zai yi insha Allah. Amma bari mu ɗauki Chrome mai amfani da ita. Bayan mun shigo cikin Chrome, abu na farko da za mu dima nan inda aka rubuta search nan, sai mu tafa www.facebook. Ok, ga nan ma ya hito. Za mu sa www.facebook.com. Idan muka sa shi za mu taɓa searching. Idan muka shiga cikin searching din shi zai kawo mu a cikin profile ɗinmu. Na bi wannan hanyar ne saboda yana inda complication, wancan yana da sauƙi sosai. Idan muka shigo cikin wannan profile ɗin namu sai mu taɓa wa'innan ɗigaggan da muke gani nan guda uku. Idan alhamdulillah, idan muka lura ga wasu ɗigagga nan guda uku, su za mu shiga ciki, su za mu taɓa. Da mun shiga cikin wa'innan ɗigaggan guda uku zai kawo mu nan fuskanmu wurin profile ɗinmu da sauran settings. Za mu zo ƙasa gaba ɗaya wurin help and support. Idan muka taɓa shi zai ba mu ƙasa, zai ba mu help center, zai ba mu report a problem, zai ba mu term and policies, zai ba mu safety. To sai mu dawo sama, sai mu shiga wurin help center din nan. Idan muka lura ga help center nan za mu shiga wurin help center din nan. Idan muka shiga cikin help center, zai kawo mu wani wuri nan. Za ga account setting, login and password, privacy and security, marketplace, groups, page da dai sauransu. To ba za mu taɓa ɗaya daga cikin waɗannan ba. Abin za mu shiga nan wurin search in nan. Idan muka shiga cikin wurin search in nan, sai mu rubuta verification. Idan muka rubuta gashi nan ma ya hito sama, idan muka sa verification zai fito nan ƙasa. Idan muka lura gashi nan ya hito nan, wannan da ya fito din sai mu taɓa shi. Idan muka taɓa shi zai wuce. Idan mun shigo nan, idan muka lura gashi nan request a verification on Facebook, wannan sama in nan za mu yi amfani da shi. Shi ne za mu ɗauka, wannan na saman shi ne za mu ɗauka. Duka wa'annan za mu yi tabbatun su: login, alert and two-step verification, about, verify, page and profile, menene duka za mu basu, sai mu ɗauki first choice ɗinmu na sama in nan. Idan muka shiga nan zai kawo mu wannan page ɗin. Idan muka lura abin da za mu ɗauka a nan shi kuma gashi nan, verify your profile or page. Verify your profile or page shi ne za mu ɗauka a nan wannan part ɗin gashi nan, verify your profile or your page. Idan muka shiga ciki zai ba mu dan wurin da ya rubuta mana fill form, nan ne za mu ɗauka. Kaga idan muka shigo nan gashi nan verify your profile or your page or profile. Idan muka lura gashi nan me za mu yi verifying? What are you verifying? Page. Gashi nan ya ba mu what are you verifying? Page ne za mu yi verifying ko kuma profile ne za mu yi verifying? Ok, sai mu ce to profile ne muke so mu yi verifying. Idan muka shiga profile nan kuma gashi nan ya ba mu wurin document, ya ce mu sa document ɗinmu, wani document ne za mu yi amfani da shi. For instance, idan kana da driving license sai ka amfani da shi. Idan muka buɗe shi gashi nan driving license, passport, national identification card, tax filing, nan kuma receipt, utility bill, article of incorporation. Ok, duka daga cikin wa'annan duk wanda kake da shi sai ka ɗauka.
for instance ina da national id card zan dauka nan wurin upload document din nan. Idan muka lura ga upload document nan, za mu shiga mai uploading in document dinmu. Misali za mu sa national id card dinmu a wurin nan. Bayan shi nan za mu diba wurin category, shin za ka yi verifying account ɗinka saboda me kai celebrity ne. Zai iya kai kana news and media, zai iya sports, zai iya government and politics, zai iya music kake yi, zai iya fashion kake yi, kayan dinki ne kake yi ko wasu abubuwa, zai iya entertainment kana ba da dariya ne ko kana nishadantar da mutane, zai iya digital creator, blogger, influence, duka daga cikin wa'annan duk wanda kake daga ciki. Kuma ga wannan gamer, bayan shi kuma akwai business, brand, organization and others. Duk wanda kake yi daga ciki za ka ɗauka. Misali sai mu ɗauki others. Idan muka zo za mu zo wurin wannan region nan, wurin wannan space ɗin ya ba mu region. Abin ake so mu sa wurin nan za mu taɓa shi, zai ba mu ƙasar da muke ciki ko kuma ƙasar da za mu zaɓi inda za mu sa ƙasa. Region kake, country or region, kawai sai mu sa Nigeria. Idan muka sa Nigeria gashi nan zai fito, sai mu taba shi. Ok, to bayan wannan option din sai ka zo nan ƙasa gaba daya ga wani wuri nan ya nuna maka akan ka sa link ɗinka na shi wannan page in da za ka yi verifying. Ni na misali gashi na fito na sa shi gashi nan https dot nan guda biyu kuma slash guda biyu www.facebook.com/nura.abokaraliyu. Idan ka sa shi sai ka zo ka sa wurin send din nan. Akwai abin da ban sa ba da bayan nan, in suka ce in uploading din document dina, to document dina ban yi tsammanin suna cikin waya na ba, shi yasa ban shiga ciki ba. Amma in ka sa shi ka kammala cika wannan form din gaba daya, da ka zo za ka sa send. Da ka sa send, abubuwa ne guda biyu za su yi reviewing din shin abin da ka cika kake yi shin tabbas kana yin shi. Idan har tabbas kana yin shi za su yi verifying ɗinka. Idan har kuma tabbas ba za su baka yin shi, za su ce to you are not eligible at this time, ba ka kai wani lokacin da za ka yi wannan abin ba. Wannan kenan. Idan har ka zama eligible, za su yi tikin ɗinka a matsayin shi kenan Facebook ta yi verifying ɗinka, kai ma za ka shiga cikin waɗanda ke hitowa da wannan green tikin ɗin, wanda zai tabbatar cewa account ɗinka ne, ba wani ne ya yi amfani da account ɗin ba da sunanka. Ubangiji Allah samu dace. Wannan shi abin da ke so